salamu alaikum. Wa alaikum. Haba magajin kaura. Tun ina daki na ji kana ta wasa adda kana ta wasa me zaka yi da adda ne? Haba malam kasa malam. Tun ɗazu kwes kubi mi za ka yi da adda. Ni ma samun shi ne ina tambaye sa ina daki nake jin karar washi. Dakata. Layya nan. Layya. Da yardar Allah. Magajin kaura kai da ko ɗan ko ba ka da shi da me zaka yi layya? Ba ya da ko sisi fa. Ya zama na bashi bai da sha koko kake magana layya. To ni da nake da sanata Ɗanladi Sankara sanatoci Shikenan. kuma wani zance a magajin kaura za ka yi layya. Ai tun da ka kira sunan sanata Ɗanladi Sankara amanar gwamna Badaru mai talamis a Jigawa to za ka yi layya dan dama shi sallah ta gabato yana siyo raguna ya siyo shanu ya raba wa talakawa su yi layya. Kwarai da gaske. Za ka yi layya na yadda. To shi yasa nake ba sa adda tun yau tun jiya ne rawan. Sannan magajin kaura ba da adda ake layya ba da wuka ake yi. Ai to ka san ban taɓa yi ba shi yasa. Kaura ka taɓa na ji kuna magana ku biyu. Kun san in mun je gurin Allah da Sankara amanar gwamna Badaru mai talamis. Bayan ya ba da raguna yakan haɗo da shanu a raba mai yara marayu na cikin unguwa ba ku yi wannan magana ba ku. Ka kwantar da hankalinka in an ban zan baka kafa kai kuma zan baka kan ba matsala a shi sanata Ɗanladi Sankara ai hannun dama ne ka raba ka ban kuwa mu da muka raka karɓo ragon layya mu ma za a bamu ai kuma muna da iyaye mu karasa sanata Ɗanladi Sankara ai Allah ya kawo babban rabo